barka da zuwa kasance da Ambato TV dan na subscribe kana ka taba kararrawa yadda da zaran mun daura sabbin shirye-shiryen mu za a sanar da kai mun gode gaskiya da ban san san da faruwa sarkin sa uban gida balle da kaunar annabi zansa in tafi ba wata gargada na ba da ban san rai da jiki na dan kaunar baharin nada zama baba anar kasuba ta ba dan dada kai ni ba soya ne da sufa da karamci yayi min kyautar saduwa ga abin da ya gagari bayi wanda ya zarce kwatantuwa ni tafiya cikin wani zati mai rawa sirrin shakuwa mai haɗa rai da jikin sana'ai ni ban taɓa ja daga baya ba yau isa da yabo da salati sau lamarin da ya tabbata ga mai fita da tajallin ruhi sanda sufarsa ta karkato rabu salatin sai ya kasance buɗin sirrin ambato ya bar rabo a cikin wata kalma ba a kira ba a sadu ba Allah ina ma yau ka zuba mini soyayyar sarbi biyu in ji irin san ƴaƴa wifi na yi masa shi da sufar biyu ne masa sonaniya da uba ka in tafi ba baki biyu ga wani so na fana'in kauna wanda ba yi masa banja ba na so a ce da akwai wata hanya da za ta koma baya can ta kai ni zamanin Mahmudu sannan ta ce mun gashi can na faɗi can daga nesa na turbuɗe fuskata daga nan da can Allah wadan nisan zamani da bai faro na baya ba soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya ce yani ba annabi shi ne gaskiya ta ban san san da ta faruwa in ka fi fuskata a cikin ƙasa in ta fi kwance da ambato ina faɗin sa dai ka mafarriji ga majazubin ya fito ka tallafe shi yana ruwa zindam annabi ba na yin zato da taimakonka na dogara amadi in ka ki ba zan rayu ba ina wusuli ina fana'i ina baka'in rayuwa cikin karamci ake mutunci mafi kusancin saduwa walayi kauna in ta ji an zara ko kusa ba ta koyuwa kursalami idan ka ji kaina ban ga abin da ya saura ba da zuciya ta na yi maka kyauta tun daga farkon rayuwa ta zama baiwar kumun haminna yadda ka so ka yi garkuwa ko ta ga bauta ko ta ga yanci duk ɗaya ne a cikin ruwa annabi in ka kira ni da sauti babu ta inda ba zan ji ba ya rasulallah da ni cikin kana manci halitta shi ne furin mai gida komai aka yi mini san ka ya jawo wallahi ya baharan nada dukan gidan da ya ganka ta ruhi sai rikide na jamul huda ya manta kansa ya shafa wani sana kula tumban fargaba a duniyar matsala da hijabi irin mu bai yawan zuwa a inda wanda ya so ka keke ina dalilin rayuwa annabi ba ne mabudin shagafo in ka fa kai a cikin ruwa kar na dago na shagalta da halarar nuri la'aini ba zan ji ba soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya ce yani ba annabi shi ne gaskiya ta ban san san da ta faruwa tausaya mini manzon Allah san ka nake baki daya a ya azimu
yi kargar sikiya ka shada ni daga tafikin sirrin soyayya daga ta mai daya annabi ku ne alƙibla ta na ka fu ba zan juyi ba idan ka bar na gaskantacce girman ka ne ba nawa ba idan ka yi na fifitacce ban taba jin wani gaka ba ban maka coge ba na bayyana ka ko wace siffa ban shiga inda ka buya ba annabi da ambatan ka na saba ka ce na zo kusa garkuwa annabi da tausayin ka na jingina a buɗe ƙofar saduwa annabi da taimakon ka na dogara a bani sirrin rayuwa annabi da kawai da kanka na raɓe ba zan tsaya daga ɗoshe ba annabi idan ka bani kusanci ka fi gaban haka mai gida annabi idan ka bani kulawa girman ka ne alamar lukuda annabi idan ka sau mini sirrin zan tafi ba wata gargada annabi ka bani kumfaye kunin yaban ka bani waɗansu ba annabi a zazzage na dura na jini taftaf har ciki annabi amin ado da sa'ada san ka ya zammun mallaki annabi a baiwa zati na rai nurul inayati sabiki annabi soyayya uzuri ce ban taba ji ba ka lura ba ya alamar rishid wal falahi ai mana ko ba mu farga ba awwal bariz tajalliyati har yanzu mu ba mu rayu ba ya ainul haqqi allati tatajalla ai da mu ba mu sarrugu ba ya mai ado da kamalar zati ga hafiz bai yantu ba Ta dani da kowa komai ya zo min kai ka so mu'amalar mu da bayin Allah tana cikin ka hakan ya so kaga iya walita annabi wani ka bai da sufa ta so a so na so mi so soyayyar ka ce ta sa haka har gaba ya shiga bayan girman Allah mai da nisa ta zo kusa ku shi ne nutsuwa ta wallahi ko a cikin ƙasa in mutuwa ita ce magasudin zaman ku ce mini an kusa ba rayuwa babu madina ba za mu rayu ba shugaba ya annabin sira ne amince in ba da kai ba ba zan yi ba ba bana ya kila shi bahi wala arwahi ba zan ki ba na tabbata zan gani ba ba zan ji ba annabi dan Allah ka kira mu madina dai ba ta kulli ba wallahi tintin nayi taslimi cikin ku ban taba coge ba banda ku ablal abdaini banga abin da ya shaura ba banda ku sa'ilal adrabi ban bu wani ka da gaske ba anwarul mutajarrid kai ne ban ki akan ka na zauci ba wallahi ban taba baya ba ban ga wani ka a raya ba ban ji cikar sa a ɗazu ba ban ga isar sa a yanzu ba akan ka ban ki na zauci ba annabi in ba mu sadu ba wallahi ba zan samu ba wallahi ba zan wanzu ba wallahi ba zan yanci ba wallahi ba zan rayu ba annabi kai ne garkuwa annabi kai ne yantuwa annabi kai ne wanzuwa annabi kai ne samuwa annabi kai ne rayuwa annabi kai ne faruwa kai ne muradin zuciya kai ne haƙiƙar gaskiya kai ne wazifar safiya kai ne ta yamma gaba ɗaya
kai ne muke bai kulliya kai ne kadai wahadaniya mola yace mun ga kanan mola yace mun kallinan mola yace mun karbinan mola yace mun budanan mola yace mun dubinan mola yace din tafinan mola yace din tafinan mola yace din tafinan kasance da Ambato TV dan subscribe kana ka taba kararrawa yadda da zaran mun daura sababbin shirye-shiryen mu za a sanar da kai mun gode.